Ali Imran sura ta uku idan ka faro kirge daga sama. Yau kuma za mu tashi a farkon aya ta 21 a cikin ita suratu Ali Imran din. Kuma tsarin tafsirin yadda ya saba tafiya da izinin Ubangiji a haka zai tafi. Kokarin kulla alaka tsakanin ayoyin Alkur'ani mai girma da junansu. Kokarin fassara ayoyin Alkur'ani da abin da ya inganta na hadisan manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da kokarin fassara ayoyin Alkur'ani da maganganun sahabbai da tabi'ai waɗanda su ne musulman farko, kuma fahimtar su game da addini ta tsara fahimtar dukkan wani wanda ya biyo bayan su a tarihi, kuma ya zanto babu mutumin da zai fassara ko ya fahimci wani abu Alkur'ani ko a hadisi fahimtarsa ta zama karɓaɓɓiya sai in bata ci karo da tasu ba. Fata na Ubangiji ta'ala ya mana jagoranci wajen fahimtar daidai da kuma aikata daidai. Mai Allah ce. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وبنجيتي إن الذين يكفرون بآيات الله lallai waɗanda suke kafirce ma ayoyin Allah, ayoyin da ya saukar akan wani annabi cikin annabawa a wani zamani cikin zamunna na da ko wanda muke ciki yanzu, ayoyin Allah a lokacin annabi Musa su ne abin da ke rubuce cikin attaura, kamar yadda ayoyin Allah a lokacin annabi Isa abin da ke rubuce cikin linjila tun kafin a gurɓata ta, kamar yadda ayoyin Allah a lokacin annabi Dawud alaihi salam shine abin da ke cikin zabura, haka kuma ayoyin Allah a lokacin da aka aiko manzo sallallahu alaihi wasallam har zuwa tashin kiyama shine abin da Qur'ani ya kunsa. Wanda ya kafircewa aya cikin ayoyin Allah shine innal ladhina yakfuruna biayatillah, waɗanda duk suke kafirce ma ayoyin Allah, wa yaqtuluna annabiyina bighairi haqq, kuma suke kashe annabawa ba tare da haƙƙi ba, ba tare da dalili ba, ba tare da cewa annabin yayi abin da ya cancanta a yi kisa don shi ba. ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس, kuma suke kashe waɗanda suke yin umarni da adalci. Umarni da adalci shine umarni da bin Allah, kadaita shi da ibada, kamar yadda kishiyar hakan shine zalunci, shirka kina inna shirka la zulmun azim, kishiyar haka kishiyar shirka shine tauhidi, dan haka waɗanda ke umarni da adalci waɗanda suke son a dayanta Allah a kadaita shi da ibada, sakamakon haka sai waɗanda su kuma ba sa son hakan suka yi yunkurin kashe su. To masu yunkurin kashe irin waɗannan bayan Allah minan nasu cikin mutane, fabashirhum bi azabin alim, yi musu bishara da azaba wadda take mai radadi. Bishara ana yin amfani da ita don zance mai faranta rai, amma akan yi amfani da lafazin bishara don yi musu gatse da yi musu izgili, cewa in har akwai wata bishara da ta cancanta a yi wa wanda ya kashe annabi ko ya kashe mai umarni da adalci, to bishara ce ta azaba, ba bishara ta wani abu mai faranta rai ba, dan ba abin da ya cancanta da shi sai azaba mai zance. Allah ce ulaika allazina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, irin waɗannan sune waɗanda ayyukansu suka lalace a duniya da lahira. Ayyukan sun lalace a duniya domin ba za a yabe su ba don ba su yi abin yabo ba, sai dai a zarge su. Sun lalace a lahira, ba za a yi musu sakamako da gidan aljanna ba, sai dai da gidan wuta. حافظت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين, باس دون وند زي تيمكيسو يكاريسو يسئل يسرق أعذاب الله. حديث ياتبتتك موسند نيمام أحمد تنهمبل الله سكاري الداء قريش منذن الله صلى الله عليه وسلم كيسوا أشد الناس عذابا الذي قتله نبي أو قتل نبيا وإمام ضلالة وممثل من الممثلين, wanda ya fi kowa tsananin azaba ranar tashin kiyama su ne ɗaya daga cikin mutanen nan guda uku. Na farko allazi qatalahu nabi, wanda duk annabi ya kashe shi, dan annabi baya kisa bisa ga zalunci.
wanda har yayi abin da annabi ya kashe shi to yana cikin wanda yafi kowa tsananin azaba gobe kiyama aw qatala nabiyyan ko shi yayi kokarin ya kashe annabi babu abin da zai sa mutun yayi kokarin kashe annabi cikin annabawa sai munin zuciyarsa da lalacewar shi da ci bayan tunaninsa kaga shi yafi cancantar ya zama mafi tsananin azaba ranar tashin kiyama daga nan sai wa imamu dalala dukkan wani jagora akan bata mai jan mutane dan a saba wa Allah mai jan mutane dan a kauce wa tafarkin manzon Allah dan haka duk mai kira zuwa ga kafirci ya shiga ciki duk mai kira zuwa ga bid'a ya shiga ciki mai kira zuwa ga kafirci yana so ne a sanya wa Allah kishiya bayan ko Allah yake wahdahu la sharika lahu mai kira zuwa ga bid'a kuwa so yake a sama manzon Allah abokanan takara bayan manzon Allah shi kadai ake bi yadda Allah kadai ake wa ibada hakuma ba a yi wa kowa da'a da biyayya sai manzon Allah da haka wanda ya ja mutane kan ku zo a saba wa manzon Allah ya kirkiro bid'o'i to yana daya daga cikin imamu dalala ballantana kuma wanda ya jawo mutane zuwa ga bautar wani Allah kaga yana cikin imamu dalala sai manzon Allah ya ce wa mumassilun min almumassilin da dukkan wani wanda zai yi mutum mutumi eh ka zo ka samu yimbu ka kwaba ko ka samu kowane irin material abu ka kwaba shi dan kai mutum mutumi da shi kai hoton dan adam gashi da inuwa ko hoton kifi ko hoton zaki ko kare ko duk wani abu mai rai a tamfil din kenan to me wannan yana cikin wanda suka fi kowa tsananin azaba ranar tashin kiyama to shi a tamfil kuma yana da suffa guda uku daya ta fi daya muni dayan na bi mata dayan ta karshe tamfili na farko shine ka zo ka kwaba abu a ganshi da inuwa ka gina shi ina fata an fahimta na biyu wanda zaka zana da hannunka yanzu su dama kan yi zanen shugabanni zanen gwamnati zanen yan takara a majalisa zanen shehuna zanen waliyai zanen waye kai hoton wani mutum da kake so ko ya burge ka ko kyauta ko da kudi wanda da an ganshi sai a ce la ga hoton wani wannan yana cikin tamthil duk da munin sa bai kai wancan na farko ba amma shi ma mummuna ne manzo Allah ce ranan tashin kiyama za a umarci masu irin wannan a ce da su uhyu ma khalaqtum ko busa rai ga wannan abin da kuka zana sai kun busa masa rai ko ba za su iya ba daga nan na uku shine wanda za a dauka da kyamara ko ba na uku ke kyamara ta hoto ko har da kyamara gidan talabijin bayani zai biyo baya ba dai yau ba kam ko ba haka kar in gidan talabijin su sai an fara da mu wannan shekarar ba za mu kawo zuwa ba amma ko shakka babu tamthili na farko shine wanda aka sassaka abu ko aka gina shi tamthili na biyu shine wanda aka zana da hannu ko shakka babu yana da muni amma tamthili ta fuskar dauka da kamera wannan yana bukatan tafsilin zance da maganganun malamai musamman na wannan zamani da rubuce-rubucen da aka yi hali zai bayar da bayani akan sa fillafilla a cikin karatu kamar da dama can kuma ya iya bayyana a baya a takaice dai manzo Allah bayyana cikin wancan hadisi ingantacce wanda Imam Ahmad ya ruwaito Al-Allama Ahmad Shakir ya inganta shi Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i kuma yace hadisi ne Hasan manzo Allah ya nuna waɗannan nau'ikan mutane guda uku sun fi kowa tsananin azaba ranar tashin kiyama Allah tsare mu daga cikin su wato waɗanda suke kokarin kashe annabawa kenan wato ko kuma su yi kokarin abinda aka ambata cikin hadisi anan idan muka lura Allah ya ce wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqq a cikin suratul baqara wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi al-haqq wato alif da lam a nan kuma babu alif da lam malamai suka ce amfanin alif da lam din da ke cikin suratul baqara ta zo ne litta'arif wato kisan da suka rinka yi bi gairi haqqin ma'rufin muta'arifin alaihi ladaihim ko da a kundin su babu wani laifi da annabin yayi na cewa ya cancanta aka shi a iyakacin ko da abin da jahiliyyar su ta zamanin su ta koyar da su annabin bai sabawa ko kuma bai yi abin da ko da a kundin tsarin mulkin sa ya cancanci kisa ba sai suka kashe shi to kaga anan gurin wani haƙƙi ne sananne a wurin su amma anan gurin bi gairi haƙƙin wato kowane irin haƙƙi wanda suka sani da wanda ba su sani ba wanda yake a baya a tarihi da wanda zai zo nan gaba annabin baya da wani laifi ta hanyar da kowace irin hanya ta hanyar kowace doka da dan adam ya taba sani a ban kasa na cewa yayi abin da ya kamata a kashe shi sai Allah ya fabashirhum bi azabin alim yi musu bishara wato da azaba mai radadi sannan kuma aka nuna ayyukansu sun lalace sun daidaice sannan ba su da mai taimakon su a ranar tashin kiyama Allah ya tsare mu sai Allah ya tsare mu
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون وبنجي تي ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب shin baka da masaniya game da waɗannan da aka ba su kaso na ilimin wani littafi nasib shine rabo ko kaso ko wani yanki na ilimin wani littafi da aka saukar akan su yud'auna ila kitabillah ga su ana kiran su zuwa ga littafin Allah liyahkuma bainahum dan ya raba hukunci a tsakanin su ya raba gardama a tsakanin su ya bayyana menene halal ko haram a tsakanin su haka aka kira su thumma tawalla fariqun minhum sannan sai wani bangare daga cikin su su juya baya su ce muhum yadda ba su hau kujerar naki dan me za a ce ayoyi ne za su raba mana gardama dan me za a ce wahayin da Allah ya saukar ne zai raba mana musu a kyalimin mu kawo tunanin mu mu kawo ina gani din mu mu kawo duk abin da muke gani shine amma ba littafin Allah ba shine tawalla fariqum minhum wa hum muridun suna masu juya baya ba sai da littafin Allah ko dokar Allah ba zalika bi annahum qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat zalika abinda suka yi din na juya baya ga littafin Allah sun yi hakan ne bi annahum saboda su qalu sun fada da bakan kuma ya tabbata a cikin aqidarsu cewa lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat wuta ba za ta shafe mu ba sai waɗansu kwanaki ababan kidayawa ba su da yawa a cikin lissafi wato a tsammanin su kenan wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun wa gharrahum yaru da su fi dinihim cikin lamarin addinin su ma kanu yaftarun irin abin da suke yi na ƙarya ƙaryar da suke yi sai ta ruwa suna faɗa a matsayin ƙarya har suka mayar da ita aqida cewa lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat lan yadkhul al-jannata illa man kana hudan aw nasara ba mai shiga aljanna sai bai yahudi ko ba nasare lokacin da suka faɗa ƙarya ce to amma ka san ƙarya idan mutum ya ci gaba da maimaita ta da yawa har sai ta tahawu takadu an takuna sidqan yani fi itiqadiki a aqidarsa sai ta kusan zama gaskiya bayan kokari ya din to wannan shine sanadin da yasa suke juyawa littafin Allah baya duk da cewa sun yadda idan mutum ya juyawa littafin Allah baya ana masa barazana da azaba ana masa barazana da shiga wuta amma sun ba kansu hanzarin cewa idan ma an shiga wutar kwanaki ne kadan ababan kidayawa da za su yi kuma shikenan daga karshe kuma sai su fita sai a je a wanke su kuma shikenan sai su shiga cikin ceton mai ceto shikenan kuma suna cikin wato ni'ima har ya zuwa abadan abada babu su babu azaba to su wane ne waɗannan yud'auna ila kitabillahi ana kiran su zuwa ga littafin Allah malaman tafsiri sun yi sabani me ake nufi da kitabillahi anan waɗansu malaman suka ce alqur'ani mai girma waɗansu malaman suka ce kitabullahi anan gurin ana nufin at-taura malaman da suka ce abinda ake nufi da kitabillahi alqur'ani mai girma suka ce hakan ya faru ne sanadiyar waɗansu yahudawa guda biyu mace da namiji da suka yi zina sai suka kai ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsammanin su manzon Allah zai biye wa son zuciyarsu kan abinda suke so shine kar ya zartar da hukuncin jifa ga dukkan mazinacin da yake ya taɓa yin aure sahihi manzon Allah sai ce jefe wani sai suka ce su ba su yarda da hukuncin ba yayi tsauri sai ce to meye a cikin littafin ku lokacin annabi Musa suka ce abinda ke cikin littafin mu shine at-tahmim dukkan wani magidanci da yayi zina to shine sai a kama shi sai a goga masa bakin gawayi ko bakin fenti a fuska sai a yawo da shi a cikin gari kowa ya gan shi a yi masa fallasa to daga wannan shikenan kuma sai a kyale shi tsakanin shi da ubangijinsa shikenan hukunci ya riga ya kare ba za a jefe shi ba manzo Allah ya ce ku kawo littafin na ku gani amma a cikin littafin mu shine jefewa to aka zo za a karanta at-taura an kusan zuwa daidai inda yake magana kan jifa sai ɗaya daga cikin sai dora hannunsa akai sai aka danye hannunsa aka karanta wajen sai gashi magana cewa jefewa ce a ciki
to kaga anan gurin sun yi kokarin kaucewa alqur'ani zuwa ga littafin su amma a littafin nasu a bangaren da suka jirkita a bangaren da suka musanya kaga yudu auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum thumma yatawalla fariqun minhum wahum muridun. Wannan riwaya ce tabbatacciya, kuma da wannan ne waɗansu malamai suke kafa hujja kan cewa ashe hukuncin ar-rajmu jefe magidanci wanda ya taɓa yin zina. Tabbatacce cikin hadisai na manzo sallallahu alaihi wa sallam, tabbatacce a da a cikin aya wadda take sarihiya amma aka shafe karatunta hukuncin tunanin a musulunci, ashe wannan hukuncin har yanzu a iya sama masa gurbin zama a cikin aya wadda take sabitatu tilawati wal hukm. Tilawarta tabbatacce ce ga cikin suratu Ali Imran, sannan hukuncin ta tabbatacce ne cikin musulunci. Idan muka manta ba a bara lokacin da muka karanta ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha, mun yi bayanin cewa al mansukh kashi uku ne, akwai mansukut tilawa baqin fil hukm, akwai mansukut tilawa wal hukm, akwai kuma mansukul hukm baqin fil tilawa. Mun kasa wannan duk mun riga mun yi bayani ba sai mai mamaita ba yanzu, amma dai abin nufi dai abin da nake so in kai gare shi in muka maganan wannan malaman cewa ashe ar-rajmu duk da an saukar da shi cikin ayat da a yanzu an shafe karatun ta hukuncin da tunanin rubuta cikin musulunci kamar yadda hadisi ya nuna haka cikin Bukhari, har yanzu kuma ana iya kafa hujja da ar-rajmu da wannan ayar, domin yi da auna ila kitabillah ana kiran su zuwa ga alqur'ani kenan dan su zo a jefe mazinacin cikin su sun mai tawalla fariqun minhum wahum muridun, sai kuma su juya baya su je su yadda ba sun hau kujerar naki. Zance na biyu waɗanda suka ce kitabullahi ana nufin at-taura, suka ce littafin Allah shine at-taura, wannan kuma suna kafa hujja da hadisin da Ibn Jarir Tabari ya ruwaito da shi da al-Imam Ibn Mardawayhi, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya je wata makaranta da Yahudawa ke taruwa suna karantar da junansu littafinsu, shiga suke da wuya sai shugabannin Yahudawa guda biyu Nu'aym ibn Amr da Al-Harith ibn Zayd suka ce da shi kana da'awar cewa kai annabi ne, akan wata aqida kake? Sai ce ala millati Ibrahim, akan addinin annabi Ibrahim nake. Annabi Ibrahim kuma abin girmamawa ne a wurin Yahudawa, abin girmamawa ne hatta a wurin Krista, yace akan addinin sa nake. Suka ce amma bu yadda ba, dan in dai akan addinin sa kake da Yahudanci zaka yi, domin annabi Ibrahim bai Yahudi ne. Sai ce ku kawo at-taura a nuna mana wajen, ku kawo at-taura a karanta inda aka ce annabi Ibrahim Yahudanci yayi. Sai suka kawo at-taura din, su ma nan gurin an kusan zuwa daidai ayat da take maganar annabi Ibrahim akan tauhidi yake hanifan muslima, sai suka dora hannunsu a kai, sai manzo Allah ya tankobe hannun, sai aka karanta, sai gashi an yi bayanin annabi Ibrahim wato ba Yahudi bane ba. To kaga idan mun ce kitabullahi al-Qur'ani ayar na iya fassaruwa a haka saboda wancan hadisi da muka gabatar, idan mun ce kitabullahi at-taura ayar na iya fassaruwa da haka saboda wannan hadisi shi ma da ya tabbata, kuma dukkan su hadisai ne ingantattu. Lokacin da aka samu zantuka guda biyu wajen fassara aya cikin ayoyin alqur'ani, wannan zantuka guda biyu za mu dube su, ko dai su zanto kishiyoyin juna, in har sun zanto kishiyoyin juna ɗaya ya ce ciki ɗaya ya ce waje, ka ko baya iya yiwuwa ka haɗa suka ce ciki waje lokaci guda, sai dai ko dai ciki ko waje, ɗaya ya ce fari ɗaya ya ce baki, babu yanda za a yi su haɗu. To a nan gurin dole ɗaya daga cikin zantukan nan ya zama daidai, ɗayan kuma ya zanto kuskure. Sa'ilin nan sai mu yi ƙoƙarin yin tarjihi, menene dalilin da zamu rinjayar da wancan zance akan wancan zance, nan sai mu yi ta nemo dalilai a cikin waɗansu ayoyin, a cikin waɗansu hadisai, a cikin maganganun tabi'ai, qara'in muttasila munfasila, dukkan wata qarina alama da ake tabbatar da hukunci da ita ko tarjihi da ita, sai mu kawo ta dan rinjayar da wancan zance kan wancan. Amma idan muka samu zantukan guda biyu ba kishiyoyin juna bane ba, ta iya waka hada su kai aiki da su, kuma ya kasance kowane zance cikin guda biyun nan gaske ne, to sai ka dauka ayar tana magana akan dukkan zantukan guda biyu ne, ta tabbatar da wancan ta tabbatar da wannan, saboda fadin ayar alqur'ani na iya daukan wannan. Amma za ka yi wannan ne in ya zanto zantukan biyun, ukun, hudun, biyar, ko ma zance goma ne, ya zanto kowanne a karan kansa gaske ne, akwai aya ko hadisin da ke gaskata shi. Yanzu kaga waɗannan zantuka ne guda biyu, kowane zance akwai hadisin da ke gaskata shi, to za ka dauka kowanne gaske ne, kowanne ka fassara ayar da shi ya halatta. Yana daga cikin kamala ma a babin tafsiri fassara ayar da dukkan bangarorin guda biyu, domin kitabullahi din at-taura, kitabullahi kuma alqur'ani, kitabullahi linjila zabura, duk yayi yuda'una ila kitabillahi liyahkuma bainahum. Ina fata an fahimta,
in ma mun ce waɗancan su ne sababin saukar ayar sai zanto al'ibratu bi umumil lafzi la bi khususin sabab. Hukuncin ayar ya shafi dukkan wanda aka kira zuwa ga wata aya cikin ayoyin Allah da aka saukar a kowane zamani cewa lalle wannan shi ne hukuncinsa. Ina fata mun fahimta. Alam tara ilal ladhina utu nasiban minal kitabi yud'auna ila kitabillahi, ana kiransu zuwa ga littafin Allah li yahkuma bainahum, littafin Allah ya hukunci tsakaninsu. Thumma yatawalla fariqu minhum wa hum muridun, idan manzan Allah idan sai yanke hukunci a tsakaninsu abinda suke cewa sami'na wa ata'na, mun ji ko mun yi biyayya. Amma kishiyar mu ne shine thumma yatawalla fariqu minhum wa hum muridun. Ina fata an fahimta. To sai aya ta gaba sai Allah ya ce فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه. فكيف أبن نبي يا حال سزي كسنتي يا ساكمكون سزي زما إذا جمعناهم إذا مكتارس liyaumin awani ne da lariba fihi babu shakka game da zuwansa, shine yin ranar tashin kiyama. Yaya al'amarin waɗancan mutane zai kasance? Wa wuffiyat kullu nafsin ma kasabat, kowace rai za a cikanya mata abinda ta aikata, ma'ana sakamakon abinda ta aikata. Wa hum la yuzlamun, kuma su ba za a zalunce su da komai ba. Lafazin fa kaifa idza kaza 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 a cikin alqur'ani ana amfani da shi dan nuna mamakin munin sakamakon waɗanda abin waɗanda aka ritsa da su a cikin ayar. Fa kaifa idza jama'anahum liyawmin la rib fi, fa kaifa idza tawaffatuhumul mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Yaya halin su zai kasance lokacin da mala'iku za su dauki ransu? Yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Duk dai inda tazo bayani ne na mamakin halin da mutane za su samu kansu a ciki idan kaza ta faru. A nan idan an tara su a ranar tashin kiyama, a can idan mala'iku sun zo karɓar rayukansu suna dukansu, suna dukan fuskarsu da duburarsu, a can idan an tara mutane aka zo da kowace al'umma aka zo mata da mai shaida, aka zo da manzon Allah da zanto mai ba da shaida a kanmu gaba ɗaya, yaya halin jama'a zai kasance? Ma'ana halin zai zama abin mamaki. Shine wafir kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun, kowace rai za a sakanya mata a yi mata ciko na abin da ta aikata ba tare da an zalunce su. Sai Allah ce Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. وبنجد يقول كتيد سو اللهم مالك الملك يا الله كين مملك الملك تؤتي الملك من تشاء كان بايت ملكي غوند كسو وتنزع الملك من من تشاء kana kwace mulki daga hannun wanda kaso, wato izzu man tasha kana ɗaukaka wanda kaso, wato zillu man tasha kana ƙasƙantar da wanda kaso. Biye da alkhair a hannunka gaba ɗaya dangin alkhairi yake, domin al din nan al istigraqiyya ce, babu wani nau'i na alkhairi face a hannun Allah yake ba a hannun wani ba. Da haka ba a neman dangin alkhairi a wurin wani wanda ba Allah ba. Innaka ala kulli shay'in qadir, lalle kai mai iko ne akan komai. Tulijul layla fi nahar, kana shigar da dare a cikin yini, wa tulijul nahara fi layl, kana shigar da yini kuma a cikin dare. Malamai suka ce shigar da dare cikin yini ko yini cikin dare, lokacin da yini zai zo hasken safiya na ketowa ne kafin dare ya gama tafiya, sai ka ga koyaya sai wani bangare na hasken safiya ya tarar da wani bangare na duhun dare bai gama kwashe kayansa ba, kuma koyaya sai wani bangare na dare ya isar da wani haske na yini bai gama kwashe kayansa ba. Kaga ya shigar da wannan cikin wannan, ya shigar da wannan cikin wannan. Tulijul layli fi nahari wa tulijul nahara
fil lail kenan. Wannan fassara ta farko kenan. Fassara ta biyu malaman da suka ce abinda ake nufi kana shigar da yini cikin yini abin nufi wani lokaci ka kwashi awanni na yini sai ka baiwa dare. Dare ya zanto ya fi tsawo sama da yini. Wani lokaci ka ari ko ka ɗauki kwanaki na yini sai kuma ka baiwa na dare kuma ka baiwa yini sai ya kasance yini ya fi faɗi sama da dare. Wannan ko haka ne. Lokacin sanyi sai ka samu dare ya zama yana da tsawo, yini ya zama gajere. Lokacin zafi sai ka samu cewa kishiyar haka. Ina fata an fahimta. Wato sai yini ya zanto da tsawo, dare kuma ya zanto gajere. Kaga tulujil layli fil nahari wa tulujin nahara fil layl. Lalle duka guda biyun kowanne ayar na gaskatuwa akan shi, kuma ana iya fassara ayar da shi. Duka guda biyun kowanne na nuna cikakkiyar kudurar Ubangiji da rahamarsa. Rahamarsa a karan fari wato bai kawo haske gaba ɗaya ba, bai kuma ɗauke wato hasken gaba ɗaya ba. Domin inda a ce yadda muke kunna fitilar hasken ya zo gaba ɗaya ko mu ɗauke duhu ya zo gaba ɗaya, haka rana take wajen fitowarta da faɗuwarta, da kullum hasarar rayukan da za a yi suna da yawa. Da rana kawai ba ya yi aune ba, wancan na layin mai, wancan na kasuwa, wancan ya tafi cefa ne, wancan ya fito daga ofis, wancan daga gona, kawai sai rana ta ɗauke. Yadda wutar lantarki ta ɗauke mana da su. To adadin rayuka nawa za a yi hasara a yi ne? Adadin lerori nawa za a yi hasara a yi ne? Karo so nawa za a yi? Ko shakka babu. Wato akwai rahamar Ubangiji wajen abin ya taho a hankali. Duhu na tahowa da kaɗan kafin ya gama zuwa kata na dafi talaka. Haske ya zo a hankali kafin ya kammala zuwa gaba ɗaya. Ka riga ka suturce kanka daga cikin yanayin da baka son kowa ya ganka. In ba haka ba, inda haske zai zo gaba ɗaya, ai da fallasa ta samu. Haka kuma inda duhu zai zo gaba ɗaya, ai da hasara ta faru. Ashe kaga akwai iko na Ubangiji da kudurarsa, sannan kuma cuɗanye da ni'imarsa subhanahu wa ta'ala wajen sarrafa al'amura. Kuma shi kaɗai ke yin wannan, banda shi ba mai yin wannan. Shine tulujil layli fil nahar wa tulujin nahara fil layl wa tukhrijul hayya min al mayyit. Kana fitar da mai rai daga cikin matacce. Wa tukhrijul mayyita min al hayy, kuma kana fitar da matacce daga cikin mai rai. Anama malamai sun yi fassarori daban-daban. Wadansu suka ce fitar da rai mai rai daga cikin matacce wato shine fitar da tsantsa ko daga cikin kwai. Dukkan wata halitta wanda take mai yin kwai, kaga bayan ta yi kwan ne, kwan kamar mataccen abu ne, amma daga baya kuma sai ya fashe Ubangiji ta'ala ya fito da da'a ce. Kaga ya zanto ya fitar da mai rai daga cikin matacce. Sannan kuma ita kaza din da kanta kuma za ta sunkuya kuma ta yi kwai din. To kaga anan gurin ya fitar da matacce daga cikin rayayye kenan. Haka waɗansu malamai suka fassara shi. Waɗansu malamai suka fassara cewa shine kafiri ya haifi ɗa musulmi, ko musulmi ya haifi ɗa kafiri, domin shi kafiri kamar matacce ne, mummuni kuma shine rayayye din. Duk ayoyin Alƙur'ani in suka yi maganar rayayye galibi suna maganan mummuni, in suka yi maganar matacce suna nufin kafiri. Aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kaman masaluhu fi adh-dhulumat laysa bi kharijin minha. Ma'ana wanda ya kasance matacce sai muka rayar da shi. Kaga ya kasance matacce, ma'ana kafiri. Fa ahyaynahu sai muka rayar da shi, ma'ana muka sa masa imani. Al-kufru shine al-maut, kamar yadda al-imanu huwa al-haya. Imani shine rayuwa, kafirci kuma shine mutuwa. Shi yasa kafirai Ubangiji ta'ala ke nuna matattu ne, amwatun ghairu ahya wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Su da abinda suke bautawa kamar matattu ne gaba daya, amma mummune su ne rayayyu. Shi yasa koda ayoyin Alkur'ani an saukar da su domin rayayye ba domin matacce ba. Innaka la tusmi'u al-mauta wa la tusmi'u summa ad-du'a'a idha wallaw mudbirin wa ma anta bihadhihi al-'umyi 'an dalalatihim in tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina fa hum muslimun. Ma'ana baka iya jiyar da matacce, kafiri kenan. Ina fata an fahimta. Baka iya jiyar da matacce, amma wanda kake iya jiyarwa shine rayayye. Li yunzira man kana hayyan wa yahiqqa al-qawlu 'ala al-kafirin, ko li tunzira man kana hayyan. Al-hayyu anan hayyul qalbi, ba hayyun nafas ba. Rayayye mai numfashi, rayayye mai rayayyar zuciya. Da ita zuciya ita ce in ta rayu da imani to jiki ma ya rayu, in ta mutu da kafirci jiki ma ya mutu. Inna fi zalika la zikra liman kana lahu qalbun, ba wai zuciyar ka dai ba, qalbun hayyun kenan. Dole ka kaddara hayyun, domin ba dukkan wanda yake lahu qalbun bane yake wa'azantuwa da Alkur'ani, sai wanda yake da qalbun hayyun. Da haka hayyun din dake cikin suratu Yasin sai ka hada shi da qalbun din dake cikin suratu Qaf sai ka samu qalbun hayyun. A waje dai sai ka samu qalbun mayyit. Qalbun hayy shi yake fa'idantuwa da Alkur'ani. Qalbun mayyit wanda ke baya amfanuwa da Alkur'ani mai girma.
ina fata an fahimta ma'ana ubangiji subhanahu wataala yana fitar da rayayye daga cikin matacce yana fitar da matacce daga cikin rayayye wannan akwai kudura akwai iko akwai bunƙasar mulki sannan sai yace me watarzuqu man tasha'u bighairi hisab kana arzuta wanda kaso ba tare da lissafi ba ba tare da ku tambayo dan gidan wane ne ba a wani gari ya taso ba wata makaranta yayi ba sai ga mutum da ilimin sa bai da hukum sannan kuma ga wani wanda ke bai da ilimi bai ma iya lissafi ba kuma yana da kudi har ma bai san lissafin kudin sa ba sai ya dauko wani ya biya shi masa lissafin kudin sa kasa ku hikimar Allah cikin wannan inda wayo ne da dukkan wani professor a jami'a wadatacce ne da dukkan wani PhD ko master's degree da wadatacce ne amma sai kasance ga wani can yana tafiya wato da kagan shi kaga ba gidaje amma yana da kudi wancan kuma gashi nan da wayansa da katuwar takardar shi da kuma bai da kokobo yana gidan haya tarzuqu man tasha'u bighairi hisab arzikin a hannun Allah yake ba wai a hannun mutane yake ba kasafin na ubangiji subhanahu wataala ne nahnu qasamna bainahum ma'ishatuhum fil hayatid dunya abinda wannan aya take surantawa bunƙasar mulkin ubangiji malaman tafsiri da dama sun yi kokarin kulla alaka tsakanin saukarta da yiwa manzon Allah bisharan cewa mulkin Rumawa da mulkin Farisawa duk zai dawo hannun al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don manzon Allah an turo shi a daidai lokacin da idan an ce mutane aka yi shiru ana nufin mutanen Farisa da Rum manzon Allah da kansa ma haka yake faɗa yace idan nace mutane akwai mutane ba Farisa ba ba Rumawa ba ma'ana su ne wanda suke da hadara suke da civilization suke da kasaitaccen mulkin da an ji su mahudan rana da mafadarta sun fi larabawa ci gaba a wancan lokaci amma da aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam larabawa suka yi riko da alqur'ani sai ubangiji ta'ala ya ɗaukaka su sakamakon riko da alqur'ani ya kuma kwace dama matsayi na super power da daular rumawa take da shi da wanda daular farisa take da shi aka biya al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa ga ka'idar Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha bisa ga wannan ka'idar bisa ga ka'idar wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilu ssalihat la yastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi tadalahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalika fa ulaika zuwa karshen aya ma'ana bisa ga wannan ka'ida sai Allah ya kwata mulkin daga hannun wadannan ya ba wannan tanzi'ul mulka mimman tasha kana kwata mulki daga wanda kaga dama aka darajin duriyar daular Rumawa aka darajin duriyar daular Farisawa abin ya dawo hannun Larabawa da ake ganin gidadawa masu kiwon tumaki masu kiwon rakuma ba su da komai wanda suke cikin desert cikin Sahara ashe bin Allah shike tabbatarwa da al'umma ci gaba kamar da kafirce masa kuma shike jawo al'umma koma baya a cikin kowane bangare na rayuwa shi yasa Umar ibn Khattab yake cewa innana qaumun kunna adilla فعزنا الله بهذا الدين فمهما ابتغينا العزه بغيره اذلنا الله مو الامه ne da da muke kaskanta su sakamakon riko mu da wannan addini sai Allah ya daukaka mu ya bunkasa mu to idan muka nemi daukaka ta wani abin daban ba addini ba sai Allah ya kaskantar da mu karka rudu da dukkan wata daukaka da zaka gani a hannun wani wanda baya bin Allah ga hannun wani wanda baya wato ainihin bai kadaita Allah ba bai ma yi imani da shi ba Ubangiji ta'ala ya bashi wannan ne dan jarrabarsa sanasta da rijuhum min haythu la ya'lamun ta lalame kuma take ce abin ba mai dorewa bane ba wato ba girin girin ba ta yi mai wai da kura ta saci kalangu ko tace ba girin girin ba ta yi mai ba wai a jika taukacau ba idan an huda a ga da mai a ciki ko kitse shine magana dorewar civilization din dorewar ci gaban shine abin da ake fata a samu ci gaba da habakan arziki da cikakken security a kasa da cikakken zaman lafiya ba mai adawa da kowa wannan sai in an bi Allah an bayan ba haka ba duk ci gaban da America suka yi duk ci gaban da turawan yammacin duniya suka yi ba su da kwanciyar hankali ba su da security ba su da tsaro ba su da zaman lafiya ina fata an fahimta sai an bi Allah ne ake samun nutsuwar zuciya da kwanciyar hankali da zaman lafiya to takaitacce sai ubangiji ta'ala ya lawata muku ya sa albarka a ciki amma in ba a bin shi ba sai ya zanto da yawa kuma babu albarka ina fata an fahimta gashi mai yawa amma babu albarka dan haka dai ubangiji ta'ala shine yarzuku man yasha mai arzuta wanda yaso bi gari sa malikul mulki tutul mulka wanta sun yi kokarin kulla alaka tsakanin kwata mulkin dake hannun Rumawa da Farisawa wato zuwa ga mai da shiga hannun manzo sallallahu alaihi wasallam ko sahabbansa bayan shudewar sa sai yadda aka bude daular Farisawa da kuma daular Rumawa a lokacin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu a takaice dai koda wannan ya zama sababin saukar ayar baya nuna takaituwar abinda ayar ke nunawa kan wancan labarin
wannan labarin ɗaya ne daga cikin dubban al'amura miliyoyin al'amura da Allah ke zartar da su a kowane lokaci a kowane zamani shike bayar da mulki ga wanda ya so ya kwace daga hannun wanda ya so ya ɗaukaka wanda ya so ya kaskantar da wanda ya so ya arzuta wanda ya so bi gairi hisabin ba tare da lissafi ba shike shigar da rana cikin dare ya shigar da rana cikin dare ko dare cikin rana ya fitar da matacce daga raye daga cikin matacce duk shike yin wannan iko shi kadai subhanahu wa ta'ala mai yin wannan shi kadai cancanta a yi masa bauta wanda baya da ikon yin wannan bai cancanta a yi masa bauta ba baya da ikon cewa shi ma bawa ne umarninsa ake yi ya iya samun ɗaukaka a cikin mutane amma zai samu ɗaukakan ne gwargwadon yadda ya fi mutane yarda da wannan yaddarsa da wannan a magance a aikace bayan ya yarda shi a cikin zuciya shine abin da zai sama masa ɗaukaka a wajen Allah shine abin da zai sama masa daraja a wajen Ubangiji amma kar a ɗauka ga wani mutum cikin mutane ko saboda iliminsa ko saboda yawan shekarunsa ya fi sauran falala ko saboda babban rigarsa ko saboda yawan rawaninsa ko saboda doguwar sandarsa ya fi sauran falala ya fi sauran daraja da menene ana fin mutane da daraja da ɗaukaka ne idan an samu takawa inna akramakum indallahi atqakum wanda ya fi ku tsoron Allah ya fi ku daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala yadda da wannan shine kadaita Allah kuma shine tauhid tarzukum anta sha'u gari lafazin Allahumma malami sun tattauna a kansa menene asalin Allahumma wadanda suka ce asalinsa ya Allahu ne wato akwai ya ta'annida sannan Allah lafzul jalala yayin da aka goge ya unnida a madadinta sai aka kawo mimun din mai shadda a ƙarshe shi yasa ba shi halatta ka hada su da juna ko dai ka ce ya Allah ka tabbatar da ya ka goge mimun ko kuma ka ce Allahumma ka tabbatar da me mim ka goge ya unnida domin la yujma'u bainal badali wal mubdali minhu abu da madadinsa ba a hada su wuri guda ko dai kai wancan ko kai wancan ina ba ta fahimta idan kaga an hada su a wuri guda to sai dai a cikin abin da ake kira darura shi'riyya kamar yadda wani sai ce inni idza ma hadathun alamma aqulu yallahumma yallahumma kaga wannan darura shi'riyya ba a kafa hujjar shi a larabci yace yallahumma a madadin Allahumma kadai ba tare da ya kawo ya unnida ba lafazin biye duka alkhair a hannunka alkhairi yake to sharrifa a hannun waki mun san cewa yana daga cikin rukunan imani al-imanu bil qadari khairihi wa sharri dole mutum ya imani da kaddara ta alkhairi da kaddara ta sharri ma'ana idan abu ya faru na alkhairi daga wajen Ubangiji idan ma abu ya samu kuma kishir haka daga wajen Ubangiji subhanahu wata'ala ne to me yasa aka faɗi alkhairi ba ambaci sharri ba malamai suna yin magana doguwa amma takaitaccen abin da ya kamata mu fahimta a ɗan takaitaccen lokacin da muke da shi shine ana jingina ma Allah alkhairi amma a ƙi jingina masa sharri don yin ladabi gare shi subhanahu wa ta'ala jingina masa alkhairi ladabi ne a ɓoye sharri ba tare da an jingina masa ba ladabi ne domin tsarkakuwarsa da bunƙasan mulkinsa bai cancanta ba a jingina masa sharri amma to dan me ba za a jingina masa ba bayan shi ya halitta shi to shine aka ce babu wani abin da yake cikin halittan Allah sharri ne tsantsa ina fata an fahimta ya izun wa sharri ta wani bangare amma kuma alkhairi ta wani bangare yanzu mutum yana tafiya mota ta kade shi wannan wanda mota ta kade wanda mota ta yi masa waye kaddara shi idan ka tambaye shi alkhairi ne sabe ka ko sharri zai ce me sharri to kaga Allah ya kaddara sharri kenan sai mu ce game da shi wanda mota ta kade game da shi wanda aka sace wa takalmi a masallaci game da shi wanda aka sace wa mota ko aka sace wa mashin game da wanda aka yi gobara a gidansa faruwar wannan ababe menene sharri ne amma Ubangiji mai yiwa ya kaddara masa wannan dan yayi hakuri ya bashi ladan masu hakuri ta fuskar Allah abin menene alkhairi ne amma ta fuskar wanda abin ya shafa sharri ne shi duk da haka shi ma in ya nutsa ya ga cewa kila an yi wannan dan akan kare mun zunubi na kila an yi wannan dan a ɗaukaka daraja ta kila an yi wannan dan kaza dan kaza dan kaza sai ya ga cewa samuwar wannan abu bai kamata ya sa ni jin haushi da bakin ciki ba dan kila Allah ya musanya mun ne da kaza a madadin mota sai aka musanya mun da wani bene a cikin aljanna sai na rasa motar ne hakuri sai in samu benen a gidan aljanna to amma idan ka rasa motar kuma sai kai laki ba kai hakuri ba ita motar ba ta zo ba kuma aljannan ba ta samu ba kaga ya zama dan haka dai a cikin abinda Allah yake halittawa babu abinda yake a ce sharri ne tsantsa cikin ayyukan Allah babu sharri tsantsa ina fata an fahimta ko da Iblis wanda yake kaga sharri ne amma ta wani bangare yakan zama alkhairi ga wanda ya mujahada din
yi ja'in ja tsakanin shi da shedan yafi karfin shedan shedan bai shiga ba a kansa ba ina fata an fahimta domin idan kaga shedan yazo ya damu da kai har yana jefa maka wasu wasi ma'ana kana kusa da masallaci kana kusa da inda ake cewa qala Allahu qala Rasulullahi mutumin da yake gidan barasa mutumin da yake gidan mata a sai yake fada a sai yake yini a sai yake karta a sai yake ludo da dara ba ruwan shedan da shi wani wasu wasi zai jefa masa kisa yahudawa suka ce wai ba sa wasu wasi dan me mummune suke wasu wasi mu ba ma yi Abdullahi dan Abu zai ce ina ruwan barawo da gidan da babu komai kango ne babu komai a ciki barawo sai je ya sata me zai sata inda yake da gwalagwalai da diamond da menene nan ne barawo yake zuwa to haka wanda yake da imani da alamar takawa wanda take da imani da alamar takawa shi shedan ke kokarin ya ja shi kuma yana kokarin ya fada da shedan wannan abin da shedan yayi kokarin sallada kansa akan ka ko shakka babu sharri ne mujahadar da zaka yi kuma ko shakka babu alkhairi ne idan ka ci nasara akan shi da haka shi sa aka ce biye duk alkhairu ba a ce ba washarru domin washarru laysa ilayhi ba a jingina masa sharri subhanahu wa ta'ala domin babu wani abu cikin ayyukansa wanda sharri ne tsantsa ko da an samu akwai sharri ta wani bangaren in an juya ta wani bangaren za a ga ko wani bangaren alkhairi sai dai alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu wanda ya sani ya sani wanda bai sani ba kuma shi ko bai sani ba shine hikimar fi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir ma'ana zuwa kuma karshen abin da muka karanta sai kuma Allah ya tabbata la yastakhidhu al mu'minuna al kafirina awliya'a min ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاة ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير وبنجزي في لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء كذا ممنيس يردى riki kafirai a matsayin auliya masoya abokanan sirrinsu waɗanda suke nuna ƙaunarsu a fai da ɓoye a zuci da kan harshe min dunal mu'minin su kyale ƴan uwansu mummune wannan bai halatta wa mummune su riki kafirai suna son su kyale ƴan uwansu mummune sai Allah ya ce wa man yaf'al zalik wanda duk ya aikata haka cikin mummune din fa laysa min Allah fi shay to shi ba kowa bane a wajen Allah Ibn Jarir Tabari yace Ubangiji ya barranta ga barinsa wato babu shi ba addinin musulunci wanda duk a zuciyarsa yaga yana son kafiri sama da mummuni to ya tabbatar hakan da yayi ya riga ya fitar da shi wajen musulunci shine ma'anar fa laysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa sai dai in za ku yi hakan ne a matsayin taqiyya wato dan kokarin kare kanku da tsare kanku daga wani sharri da kuke da rinjayen zaton zai same ku daga kafiran in ba ku dan nuna musu soyayyar zahiri ba to sai ku nuna soyayyar zahiri a zuci ba ku tare da su dan gujewa wannan sharrin nasu Abdullahi da Abu zai ce na Allahu subhanahu almu'minina an yulatifu alkufar Allah madaukakin sarki gargashin wannan aya ya hana mummunai su ce za su tausasa wa kafirai aw yattakhizuhum walidatan min dunil mu'minin ko su rike su abokanan sirrinsu su kyale mummunai illa an yakuna al-kuffaru alaihim zahiriyan sai dai fa in kafiran sun ci nasara ne akan mummunai fa yuzhiruna lahum al-lutfa sai mummunan su dan nuna musu tausasawa ta zahiri kadai wa yukhalifuhum fi din amma a zuci ba sa tare da su kuma a addini ba sa tare da su wadhalika fi qawlihi illa an tattaqu minhum tuqa wannan shine ma'anar fadin Allah ta'ala illa an tattaqu minhum tuqa sai dai in za ku yi hakan a matsayin taqiyya lafazin tuqa daga waka yaki wikaya ne asalinsa wukaya kamar yadda tukhama haka wukaya ya kai ibdalin wawun sai zanto ta sai zanto kenan tukaya daga nan sai aka yi ibdalin ya ina fata an fahimta aka mayar da ita alif sai zanto tukatan kenan illa an tattaqu minhum tukatan sai dai in za ku yi haka a matsayin taqiyya taqiyya shine malamai ke fassara cewa idan kafiri ya rutsa ka a inda babu kowa daga kai sai shi kuma ya fi ka karfi ko kafiran sun fi ku yawa sun fi ku karfi sai ku nuna kuna son su akan harfi ku nuna kuna son su a baki amma a zuci ba ku tare da su kun faɗi kuna son su akan harfi kun faɗi abin da suke so da baka ba dan komai ba dan ku kare jininku ku kare dukiyarku idan kun yi haka ne dan wannan to babu laifi
amma idan kuka so su a zuci irin sanda kuke wa ƴan uwanku mumunai wannan soyayyar na fitar da ku daga cikin addinin musulunci shine falaysa minallahi fi shay abin ba mai sauki bane kila wani ce menene ya kawo tsaurin haka tsaurin hukunci da tsananin sa gashi zamu yi aiki da su zamu yi jam'iyyar siyasa ɗaya da su zamu kasance muna tare a jami'a ko muna tare a makaranta classmate ina ne wane ne wane ne a ce ba za ka so shi waje so ka ba shi ma har ziyara ta yake yi da ya ziyarce ka kundin sa ya ba shi lasisi ya ziyarce ka kai naka ya baka lasisi ka ziyarce shi da ya so ka har zuci kila shi a addinin sa ya lamunce masa wannan kai tuntuɓi naka addinin ya lamunce kai haka ba magana ce ta wai tit for tat ba yi min nima in yi maka a yi min nima in rama ko kai min ƙwaryar da ta je ta dawo ba magana ce ta cewa in yayi maka kaza kai ba ruwanka kai kafin ka yi addinin ka yadda kai ko bai yadda ba to inda mutane ba su fahimta kenan sai a to ai su ma suna yi mana kaza in sun yi abincin Kirsimeti za su kawo mu ma za mu ba su na sallah in sun yi kaza za su yi mana kaza za mu yi kaza in sun zo ɗauren auren mu har masallaci za su zo har gindin masallaci mu ma idan abokinmu ya gayyace mu zai ɗaura aure a coci za mu je ko ba za mu je ba dan ya zo masallaci ko dan ya zo kofar masallaci an daura masallaci da shi an daura aure da shi dan ya zo kofar masallaci ana salatin annabi shi ma ya daga hannu ina ruwana addinin sai ba shi lasisin yayi wannan ni na bai da inje coci ba dan me zan je ya kamata ka tuntuba kafin kai shi na shi ba ruwanka lakum dinukum waliy dini abinda yana addinin sa ya je can shi ya jiyo kai wanda zaka yi na addinin ka tuntubi ina gaskiya take ina bakin zaren yake dan in gane maganar muna gari daya muna uwa daya baba daya asma'u bintu abubakar siddiq matar zubair bin al-awwam cikin mummunan farko na mata lokacin da tazo aka yi hijira zuwa madina ita da mijinta zubair bin al-awwam mahaifiyarta ta niko gari tun daga makka tazo madina dan ta ziyarci asma'u ita asma'u tana mummuna mahaifiyarta tana kafira tana kan addinin gargajiya da bautar gumaka tafiya a wancan lokaci ko doki ko raƙumi ko a ƙasa tafiya da ta kai kilomita 420 ko ƙasa da haka ko sama da haka da kaɗan amma da ta zo asma'u ta ƙi ta karɓi baƙuncinta ta ƙi ta yi mata shimfiɗa har sai da ta je ta tambaye manzon Allah ta ce kadimat ummi mushrika afa asiluha ya rasulullah ga mahaifiyata daga gari kaza ta zo ta kawo min ziyara in sada zumuncinta in karɓe ta in bata abinci ta zauna a gidana ta yi kwanakin da za ta tafi ko kuma in kore ta sai da manzon Allah ya ce sili ummaki ki sadar da zumuncinta wannan babu komai sai da ta samu lasisi da famishin daga ofishin manzon Allah da kai yanzu lokacin da ka je coci ɗauren aure ko kika je coci fati ko kika je waye ko ka je wa baka lasisi ta kuma wata aya ko wani hadisi ya lamunce maka san zuciyarka ne mun yi makaranta tare mun yi jami'a tare muna ofis tare ka je kai bayani cikin kabari ya Allah zaka wa Allah bayanin ofis din mu da yau kafin ma a halitta ka san zaka je ofis din Allah bai sani ba a farfaje yake ma sai a tambaye ka me yasa kai kaza ka ce ai classmate dina ne ai kaza kaza dina ne shikenan kuma sai a kyale ka dan haka abin da duk zamu yi na addini sai mun tuntuba ya halatta ko bai halatta mu nemi malami masoya Allah masoya manzon Allah mu nemi malami masu jin tsoron tsayawa a gaban Allah ranar tashin kiyama dan su tsantsanta mana nasiha su tsage mana gaskiya ba wai su faɗa mana abin da ranmu yake so ba menene gaskiya mu bi idan an faɗa mana mu yi kokarin binta amma yanzu da zama sai mutane su je fatawa a cikin fatawar su ma kai ka ji ansa su kuma suna buƙatar wannan amsar da za su malami ne aka gayyace ni cikin ɗaurin aure amma fa aboki na ne yana kawo min ziyara yana da zumunci kai dai kawai dai abin da kawai dai kafiri ne dai kawai in ban da wannan komai nashi mai kyau ne amma yana yi min kaza to ni ma ai ya halatta in je wurin shi ko bai halatta ba ma'ana ai ya halatta in je kaga ya riga ya ba kansa fatawa yanzu yake kai endorsement kawai endorsement ne aikin ka inda zaka ce bai halatta ba za ku yi rikici da shi sai ya je ya nemi wani malaman sai ya nemi wani ustazin tun yana tambayar na sama in ba su ansa masa ba ya dawo samu dan ustazin na kasa kasa har sai ya ansa masa sai ai ba komai ko kuma ce ad-daruratu bil muhazzarat sai masa kowane irin tawili da zai masa dan dai je ya abin da zai to ya kamata mu kiyaye mu tsoron Allah wani zai ce an tsananta hukuncin ya yi tsanani sai ka sanar cewa wanda kake ganin ya tsananta shine fa mahaliccinka lokacin da kace an tsananta ba mai fassarar bane ba mai jan bakin bane ba wanda ya saukar da wahayin ne shi kuma ya saukar da shi bisa ga ilimi lakin Allahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi wal malaikatu yashhadun wa kafa billahi shahida kuma shi ya halice ka shi ya halice wancan kuma shi yace kai imani kai yace wancan yayi imani kuma ya ki wancan din mallakar sa ne kai wancan din ba mallakar ka ba
mallakan nashi yace ka ki kai kuma sai ka zo kana nuna kafin shi san abin da yake mallakarsa ya kamata kai wa kanka tabbaya idan ka ce ba jin kai babu tausayi ma'ana ubangiji ta Allah ne ba da jin kai ba da tausayi ne so ka tauna hukuncin to ya kamata mu tuntubi wannan kamar yadda na faɗa nuna musu muna son su a fili dan cimma wata maslaha wannan babu laifi amma ka so kafiri a zuciyarka wannan bai halatta ba duk wanda ya so kafiri a zuciyarsa yana kaunarsa to ya tabbatar cewa ya faɗa cikin nadari dan wannan ayar ta shafe shi falaysa minallahi fi shay ibnu jarir tabari ya kafirta kawai kaunar wahidan babu wata magana illa an tattaku minhum tuka kaga sai akai istisna'i sai fa in za ku yi taqiyya ne shine ku faɗa da harshe a zuciya ba ku nufin haka kuma faɗa a harshen fa sai in baka da yadda zaka yi sai haka kamar yadda Ammar bin Yasir lokacin da kafirai suka tsare shi aka hanya ta hijira zuwa Madina suka ce sai ya faɗi mummunar magana ga manzon Allah ko ya faɗa ko suka ce ya faɗi mummunar magana ga manzon Allah a harshe ya faɗa haka a zuciya baya tare da su da yazo Madina ya faɗa manzon Allah manzon Allah sun yake cewa ko yau suka sake dawowa maka da wannan suka tsare ka inda babu kowa sai kai sai su faɗa abin da suke so imaninka yana nan daram kuma Allah ya saukar da aya ya tabbatar da wannan man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah wa lahum adhabun adhim so na zahiri ba na zuci ba babu laifi in an yi ne dan taqiyya ko dan wata maslaha amma so na zuciya ko dan taqiyya bai halatta mutun yayin shi ba dan ba wanda yake ganin abin da ke cikin zuciyarka shine Abu Darda yake cewa inna la nakthiru fi wujuhi qaumin wa qulubuna tal'ana tal'anuhum kamar da Bukhari ya rawaito yaso dama mukan yage baki kamar murmushi muke in mun gawa ne muna fara'a da zuwansa amma a zuciya muna ta Allah tsine maka dan mun san kafiri ne Allah wata ranka sai amma saboda wata maslaha kare cuce mu kare mana kaza sai mu dan yage kaza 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 muna dan sakin fuska muna dan murmushi kuma ba haka bane ba to wannan shine illa an tattako minhum tuqa ina jin ma'anar ta fito wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa ubangiji na tsoratar da ku kansa ku kiyaye wa ila Allahi al-masir yazuwa ga Allah madaukakin sarki ne makoma take gaba ɗaya ba zuwa ga wani sa ba kaga anan gurin cewa ila Allahi al-masir makoma na wurin sa bayan wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa lalle akwai furgita su ga wanda suke ɗabi'ar su ne su so kafirai su kyale mu bane sai kuma Allah ya ce قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير وبنجي تي قل كتي دسو إن تخفوا ما في صدوركم إن ذاك قوي أبن دكي تكن زكاة تنكم كبينا با aw tubuduhu ko kuma ku bayyana shi din ya alamu Allah ubangiji ta'ala ya san shi ashe kenan ya kamata ka boye alkhairi a zuci irin yadda kake bayyana alkhairi a sarri kar ka boye sarri dai dan ka boye sarri Allah ya sani dai kuma yanka sakamako akai dan abin da yake cikin zuci ko wanda ka bayyana ko wanda ka boye Allah ya san shi wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard kuma ubangiji yana cikakkiyar masaniyar abin da ke cikin sama da abin da ke cikin kasa wallahu ala kulli shay'in qadir ubangiji ta'ala mai iko ne akan komai babu abin da ke gagararsa sai ce me yauma tajidu kullu nafsin ma 'amilat min khayrin muhdara wa ma 'amilat min su'in tawaddu law anna baynaha تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد وبنجزي يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرة تناتدس يوم تجد كل نفس لانا دقوة لي ذات سامي ma amilat sakamakon abin da ta aikata min khairin na alkhairi muhdaran gashi an halarto da shi gabanta da cikakken sakamakon da ya dace a baiwa mai shi a rubuce wa ma amilat min su'in abin da korai ta aiwatar na mummunan aiki tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida ko wata rai za ta gurace za ta so ina ma a ce shine law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida ina ma tsakanin ko wata rai da sharrinta amadan ba'ida wata matuka mai
matsalin mai matsalancin nisa ina ma a ce nisan mutum da mummunan aikin sa kamar nisan sama da kasa ina ma a ce nisan shi da mummunan maganar sa kamar nisa dake tsakanin waɗansu ababe guda biyu mafiya nisa a duniya shine tawaddalu anna bainahu wa bainaha bainaha wa bainaha madan baida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa ubangiji ta'ala na razanar da ku kansa wato an sake maimaitawa kenan wallahu ra'ufun bil ibad ubangiji ta'ala shine ra'uf mai jin kai bil ibadi wato dangane da bayinsa subhanahu wa ta'ala wato jama'a baina targhib wa tarhib kenan bainal wa'd wal wa'id an hada tsakanin kwadaitarwa da kuma razanarwa tsakanin alkawali na rahama da kuma firgiti na azaba cewa yuhadhdhirukum Allahu nafsa tsoratarwa ne wallahu ra'ufun bil ibad kwadaitarwa ne Allah na hada guda biyan a cikin alqur'ani kuma da haka ma annabawa suka zanto sun zo dan guda biyan rusulan mubashirina wa munzirin wato dan bushara da kuma tsoratarwa li Allah ya kuna lin nasi ala Allah hujjatun ba'da ar-rusul fa kana Allahu azizan hakima dalati قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب Ubangiji ce kul kace da su in kuntum tuhibbuna Allah idan har da gaske ne ku kuna san Allah kamar da kuke da'awa fattabi'uni to ku min biyayya wato bin annabi ita ce alama ta fili na mutum na san Allah duk yadda mutum yake da'awar san Allah in baya bin manzon Allah to kariya yake cikin da'awarsa kamar yadda Ibn Kathir ya tabbatar a cikin tafsirinsa cewa dukkan mutumin da yake da'awar bin Allah sai aka ga da maganar shi da aikin sa baya kan tafarkin annabi in zai yi zikiri baya tambayar yaya manzon Allah ya zikiri dan in yi in zai salati wanne ne salatin annabi dan ya furta salatin da annabi ya koyar da bakin sa mai tsarki in zai salla baya tuntubar hadisi da suka bayanin sallar annabi dan ya bi ka'idar sallu kamar ra'aytumuni usalli da aikin hajjin sa da umarsa da komai baya tuntubar da annabi kawai yana yin yadda ya ga dama ko yadda ya ga ya tashi ana yi a garin su ko yadda ya samu iyaye da kakanni suna yi babu roji da tuntuba Ibn Kathir ya ce ƙarya ke cikin da awarsa cewa yana san Allah domin Allah ya kawo shirin in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni in da gaske ne kuna san Allah to ku yi biyayya gare ni ma'ana ku bi manzon Allah idan kun yi haka yuhibbukum Allah sai Allah ya so ku wato ababe ne ke bin juna da'awar san Allah biyayya ga manzon Allah Allah kuma ya so bawa abu na farko da'awar san Allah baya zama gaske cikin da'awar sa idan mutum ya da'awar har sai yayi me sai ya bi manzon Allah idan bai bi manzon Allah ba da'awar ta zama ta ƙarya kenan idan ko har ya bi manzon Allah ina fata an fahimta to lallai Allah madaukakin sarki zai so shi yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum a cikin nan gura akwai balaga ko shakka babu Allah bai ce ba in kuna so na zan so a dan zai zo ka samu wancan kana san Allah yana san Allah tana san Allah kowa na san Allah amma idan ka zo aiki sun sha bambam wancan nabi manzon Allah wancan baya bin manzon Allah da sai zanto matsayin sa da ya kiyama da wanda ya bi manzon Allah da wanda bai bi manzon Allah matukar ne yana san Allah to shi ko san Allah baya zama gaske sai in an bi manzon Allah to in ka bi manzon Allah sai Allah ya so ka ma'ana Allah bai so ba ka so ni in so ka ka bi manzon Allah sai in so ka san matsayin manzon Allah ba karayu bane ba dan in san Allah ne kadai ka fare ma cikin sa kuma san Allah kawai dai sun raba ne 50-50 kashi 50 suka bewa Allah kashi 50 suka gabewa goma kansu ko shugabannin su ko wanda suke shar'anta musu duk lokacin da wani abu ya zo su zuwa mai Allah ya ce mai waɗancan suka ce idan an yi ittifaki tsakanin Allah da wani to sai su bi idan aka saba to sai su bi wancan sama da Allah din shine da kansu za su faɗa ranar tashin kiyama bayan an sa su auta tallahi in kunna la fi dhalalin mubin iz nusawwikum bi rabbil alamin wallahi mun kasance cikin bata mabayyani yayin da muka rika daidaita ku ku shugabannin mu da Allah muka mai da ku daidai wa daida Allah ya faɗa mu bi kuma ku faɗa mu bi wani lokacin naku ya saba na Allah mu bi to ka ka'idar shine bin manzon Allah ba bin wani shugaba cikin shugabannin ka ba bin wani mutum cikin mutane ba domin duk wanda zaka ce a bi shi ko wane ne kamar yadda na sha faɗa yana da tarihin haihuwa kila shekara 20 da suka wuce ba ya dare ba haife shi min zaka haife shi kila in ya rufe dan shekara 60 manzon Allah kuma shekara nawa kenan 1400 da wani abu to ta yaya za a yi
a kyale manzon Allah dan azo boni azo abun da tsin din shekara 80 kadara ma shekara 100 ya tsufa dan tsufa har ba ya iya fita sai a bi shi kawai a kyale manzon Allah dan yawan shekarunsa in aka ce bin sa shine shiriya to waɗanda suke sun zo duniya sun tafi kasan a haife shi fa su kuma wa suka bi yanzu idan ka kawo wani shehi ka kawo wani wali ka kawo wani wane ne sai a ce eh faɗa mana tarihin wane an haife shi hijira 1150 ma'ana bayan an yi shekara 1200 ko makamancin haka ana addini sai aka haife shi to da aka haife shi kuma sai aka ce dole ka bi shi to wanda kuma suka yi shekara mutane nawa aka yi cikin shekara 1200 suna addini su ba su san shi ba ma ballantana su ki shi ko su so shi ballantana su bi shi ko su yi masa tawaye addinin su yayi ko bai ba sun bi shi ko su bi shi ba ba su san shi ba ma ballantana su bi shi kaga abu ne mai sauki in mutane na san fahimta amma in ba a san fahimta kaga sai a ce maka kwane-kwanen magana wane ne akwai arifina akwai ahlullahi akwai al-khusus wane ne sai a ce wani zaurance wanda mutum baya fahimta amma dai ko shakka babu dan adam Allah ya masa hankalin da idan an yi masa bayani cikin ruwan sanyi zai gane sai dai in ba a so ai ba in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukum Allah in kuna san Allah ku yi wa manzon Allah da'a da biyayya ku kadaita shi da da'a yadda za ku kadaita Allah da ibada sai Allah ya so ku wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim hakika ubangiji mai gafara ne sannan ko mai Allah ce qul ati'u Allah war rasul ce da su ku bi Allah ku bi manzon Allah fa in tawallu in ko kuka juya baya fa inna Allah la yuhibbul kafirin ubangiji ta'ala baya san kafirai lafazin fa in tawallu tatawallu ne wato ta'un guda biyu sai aka shafe daya aka bar daya saboda ka'ida ta cewa ma bi ta ayi nubtidi qad yuktasar fihi ala ta ka tabayyana al-ibar ma'ana duk abin da ya fara da ta guda biyu ya halatta ka shafe daya ka bar daya tatawallu sai ka ce tawallu tatazakkar sai ka ce tazakkar tatafakkar sai ka ce tafakkar tatadabbar sai ka ce tadabbar tatashagal tatafaham duk ka ce tafaham tatadabbar zuwa ya halatta ka shafe daya ka bar daya saboda in ba sai wani ya dauka tawallu wato kamar fi'ili madi ne na waɗansu jama'atu zukur al-ghaibina wanda ba sa nan amma tawallu fi'ili mudari ne da kake fuskantar da shi zuwa ga abokan magana jama'atu zukur al-hadirina amamaka yani fa in tatawallu in kun juya baya fa inna Allah la yuhibbul kafirin balagar da ke cikin nan da sai a kawo lamiri a madadin suna na zahiri amma sai a kawo suna na zahiri a madadin lamiri a madadin a ce fa in tawallu fa inna Allah la yuhibbukum in kun juya baya to Allah baya son ku to da an faɗi haka sai zanto baya son ku wanda wannan aya ta saka kuna da rai wani wanda zai zo bayan saukar aya da zamani ba ta shafe shi ba amma sai aka ce fa inna Allah la yuhibbul kafirin Allah baya son kafirai ma'ana sai kuma ya nuna juya manzon Allah baya me hukuncin sa kafirci kenan fa inna Allah la yuhibbul kafirin inda lamiri aka kawo ba za a samu fa'idar cewa wanda ya saba manzon Allah kafiri bane dan al-ismu az-zahir shi ya kawo fa'idan kafiri ne sannan kuma inda lamiri aka kawo ba a kawo al-ismu az-zahir ba sai ya nuna takaitowar hukuncin kan waɗancan da ayat ta soka lokacin suna dare sahabbai kenan ko waɗanda suke zamani da manzon Allah amma ire-iren mu da sai a ce mu ba za mu shiga cikin ayar ba amma da Allah ta fa inna Allah yuhibbul kafirin bil alif wal lam da shi sifa ce riga ce ga sanan a dake a kasuwa duk wanda ya dauka kaga ta shafe shi kenan amma in lamiri ne ko kaga lamiri ga mai cike din yana dole a sabu sahibul damir amma al-ismu az-zahir akwai nau'in min al-umum akwai umumi a cikin sa abinda zamu rufe da shi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda imamu abu daud ya ruwaito shi yace haddathana ahmad ibnu muhammad ibnu hanbal wa abdullah ibnu muhammad an-nufaili qala haddathana sufyan an abi an-nadr an ubaydillah ibn abi rafi' an abihi an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam qala manzon Allah yace la alfayanna ahadakum muttaki'an ala arikati kar ku yadda in samu ɗaya daga cikin ku ya kishin gida akan shimfiɗarsa ko tabarmarsa ko kuma kujerarsa arika tabarma ko kujera wadda ka iya jingina kujera ne kar in samu ɗaya daga cikin ku a kishin gida akan kujerarsa ya atihi al'amru min amri wani umarni cikin al'umarni na ya zo masa mimma amartu bihi cikin abin da na yi umarni da shi au nahaitu anhu ko na hana fa yaqulu sai ka ji ce la nadari mu ba ruwanmu da wannan hadisi ma wajadna fi kitabillahi taba'nahu abinda muka samu a qur'ani ya ishe mu ba ruwanmu da hadisi manzo Allah ce kar in samu ɗaya daga cikin ku ya ce haka
malamai na kawo wannan hadisi daidai wannan aya dan nuna yadda yake wajibi ne bin alqur'ani to haka kuma wajibi ne bin hadisi dan Allah ya ce qul ati'ullah sai kuma ya ce me war rasula ka bi Allah kuma ka bi manzon Allah fa inta wallahu fa inna Allah la yuhibbul kafirin abinda muka fada zama daidai Allah shi ba mulada wanda muka kuskure kuma ubangiji ta Allah shi yafe mana wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف.